ta yi mini daɗi tun da dai na samu budurwa. Amina autar baba daure ki mini soyan mata. Me sauraro na akwai labari ban boye ba, wacce nake kauna ta min so ba fagiya ba, da santa nake kwana ba zai yi wade kana furta ba, ban gina tare ma ko macen gunta da kwana ba, silar kaunar da take min ni ba zan ce komai ba. Amina baiwar Allah ƙaunar ki yau ta kama ni, dare da rana ina ta tunanin ki har na zamto mai rauni. Dube ni na jigata daure ki zo ki kama ni, an ce gari na masoyi bai nisa inda soyi amfani, a cikin masoyanki daure ki sanya har da ni. Kamata ma ki bani matakin farko ba mai rena ni. Amina ina ƙaunar ki ba za na so mu ware ba. Wasan babbar sallah 2021 ya kai ni Jigawa, ina da masoya daban-daban a can gari na Jigawa. Ranar manya wasa tun da gwagayen gari suna ta yabawa, manya man gama dare yayi can masogi muka komawa. Lotto yayi nisa karfe 1 na dare ina yi tunawa, ina chatin a Hausa sai ga sako yayi shigowa. A sanda na fara karanta ban so na ƙara so garfin ba. Sunana Aminatu daure kai rigewa, ni fas ɗinka ce da ke zama a nan gari na Jigawa. Na jima da lambar taka amma na gira baka dagawa, sako na kan tura kullum shi ma baka budewa. Ƙawaye na dariya suke wai loto na nai batawa, silar wasan da ka zo yaushe ya saka na gara gwadawa. Ina burin maga juna kafin ka bar gari